Assalamu alaikum. ‘Yan uwana shugabannin jam'iyya, da yake kowa ya san abin da ya kawo mu nan ne a kan zaɓen shugabannin jam'iyya na kowane mataki. Kuma kamar yadda kuka sani, an yi taron dattawan jam'iyya na jiha abin da kowa ya sani nan. Jagoranmu ya ba da shawarwari na cewa ‘yan akwai masu ra'ayin a zamna a yi sulhu, to a zamna a yi sulhu. In kuma babu waɗanda ke ra'ayin a yi sulhu ɗin, to a je a yi zaɓe abinda jagoran mai ba da umarni cewa a zauna dai a yi gaskiya tsakani da Allah. Daga ƙarshe, ‘yan akwai mai wani bayani ko wata shawara wadda a gare muna saurari ne. Kai mataimakin shugaba na gwamnati, bismillah. Kamar yadda ka ce mai girma chairman, hakika abinda kowa ya sani nan akwai wasu maye gurbi da a cikinmu wa'anda suke mana zagon ƙasa, sai an yi ƙoƙari an ɗauki mataki a kansu idan ana son wasu abubuwa da ake son a cimma, saboda suna nan tare da mu ko da yaushe, kuma wasu an san su wasu kuma ɓoye suke, wa'anda sai an ɗaukan musu mataki matukan muna son cimma abin da muka son cimma. Don haka mai girma cewa min a yi hankuri a ƙara tsaurara abin in ana son cimma nasara akan abin da muke nema. To, na ji yau da kaci, amma dai har wa yau, a bisa ga tsarin shawarwarin da jagoranmu ya ba mu shawarwari, to haka za mu balle ma ko banza yana bisa ga tsarin jam'iyya. Ya shugaba, ka sani wa'annan mutane ba su taɓa amfanin jam'iyyarmu da 'ya'yan jam'iyya da komai ba. Sai irin wannan abin ya faru, za su ci da su tama 'ya'yan jam'iyya da su yi abin da suke so. To, gaskiya babu abin da ya kamata hawa yau. Bisa ɗaukar wannan shawara da jagoranmu ya azamu bisa gare ta, ita ce dai hawa yau za mu koma bi. Na cewa waɗanda ke buƙatar a yi sulhu, a yi sulhu. Waɗanda ke buƙatar a yi zaɓe, a zo a yi zaɓe bisa ga ƙa'ida a ba kowa na shi haƙƙi. Saboda ko banza haka jam'iyyarmu ta tsara. Ya shugaba, ina goyon bayan abin da mutanen nan farko suka faɗa. Domin ya kamata a ɗaukan mu mutanen nan ƙwaƙƙwaran mataki don suna son sai mana zagon ƙasa. Ai jagoranmu ya ce duk irin waɗannan mutane mu basu da Allah, domin jama'a su ne alƙalai, saboda duk tsuntsun da ja ruwa shi ruwa ke duka. Su ne ko ba su ne na talame? Su ne! Hukumar zaɓe ta ce yau wanda ma kawo nan su ne na salame, kuma ga sunan mun haɗa. Ga shugaban da aka ba mu salame, akwai mai jayayya da su sai shi faɗi. Na farko akwai Alhaji Shehu Musa Salame. Ciyaman wadda. Shina. Ciyaman Nugu. Akwai Abdulkadir ɗan Abba. Akwai Ibrahim Yusuf. Akwai Malam Yahaya Lawali Esfawa. Akwai Garba Dogo Kola. Malam Adamu Kwalkwalawa. Dari babu wasa. Abdulwahab Umar T. Fako. Ɗayar Andu Salame. Ibrahim Dan Juna. Jama'a assalamu alaikum. Alhamdulillahi. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana mai wannan zaɓen lafiya muka ƙare lafiya. Kuma wannan nasara da muka ƙara samu tana da alaƙa da irin shawarwarin da jagoranmu a kowane lokaci yake bamu na cewa ga duk al'amari na duniya a sa adalci.
don haka mun gode ma Allah. Ba shakka amfani da shawarorin da jagoran muke bamu shi ya kai mu ga wannan mataki na nasara. Don haka daga yanzu wa'annan shawarorin za mu bi domin ci gaban zaɓuɓɓukanmu na gaba. Don haka ‘yan akwai mai wata magana sai ya yi magana. Bismillah Chairman. Mai girma Chairman, ‘yan uwana 'yan jam'iyya, ‘yan uwana mata 'yan jam'iyya, Assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya gwada mana wannan rana. An yi zaɓe lafiya, an ƙare lafiya. Kuma makasudin samun wannan nasara ta allaka ne akan mai gidanmu, shugabanmu, dattijon kirki, wanda muke bin magana ta shi kuma yana bin maganan manya. Shi a dalilin muka cimma wannan nasara. Kuma insha Allahu mai girma Chairman muna tabbatar maka da cewa ko gobe kai ne Sadiq. Ko gobe kai na Sadiq. Allah ya taimake ka mai girma Chairman. Mun ji daɗi, mun gode ma Allah da Allah ya sa an haƙare wanga zaɓe lahiya lumai an ka yi shi babu hayaniya, babu wani tacce-tacce. Kuma mun gode ma Allah game da waɗanda suka so wanga al'amari zaɓen ga Allah shi rawar da shi kuma Allah ya hukumta an yi zaɓen ga daidai an ƙare lahiya lumai. Ubangiji sarkin sarauta waɗanga masu neman abin da ƙasa, Allah Ubangiji ka karkato su dawo su gane ma gaskiya ta, to bi a yi ta taya tare da su. Ubangiji Allah ya taimake. Allah ya taimake. Ko gobe kuma sani. To ke ko kuma yin lida ko kina da abin da zaki ce? Assalamu alaikum ƴan uwana maza da mata ƴan jam'iyya. To alhamdulillah muna ƙara godiya gare ku. Kuma gaskiya ya kamata mu ƙara godiya ga wanga jagora na wagga tahiya tamu. Jagorancin da ya yi gare mu ya nuna mana cewa shi dattijo na mai halin dattaku. Saboda haka wa'annan masu biyar jagoranmu da mugun nuhi to Allah shi bi su da halinsu. Dama idan an ka samu jagora na ƙwarai to za ka ga an samu mabiya na ƙwarai. Don haka wannan shawara da jagoranmu ya azamu bisa gare ta, to ko yanzu ita za mu bi domin cimma nasara na zaɓuɓɓukanmu na gaba. Don haka yanzu abin da ya yi mu tashi mu ɗunguma mu ce wurin jagoranmu mu gaya mai yadda zaɓe ya wakana. Kuma mu taya shi murna mu yi masa godiya da irin shawarorin da ya kaba mu. Don haka bismillah.